Oh, ni yanzu ina zan samu inda zan buga katin gayyata ga kuma jaka irin ta 'yan makaranta ga suna a riga da kuma suna a hula har ma da hoto a jiki. To dakata malam mai magana, ai Zaria sha kurkundumci domin kuwa yanzu haka katafaren kamfanin nan mai suna Akote Graphic and Design da kuka dade kuna jin labarinsa ya iso gare ku. Kai masha Allah, ashe nesa ta zo kusa. Menene zan iya samu a wannan katafaren kamfani? Dan lissafo mun in ji. A babban kamfanin Akote Graphic and Design suna yin riguna masu ɗauke da suna ko hoto na 'yan makaranta ko 'yan siyasa, suna yin huluna na 'yan siyasa da ɗalibai masu kammala karatu, jakar makaranta mai ɗauke da suna ko hoto da jakunkunan biki ko na walima, da littattafai masu ɗauke da hoto ko suna da katin biki da katin walima, da babbar bana ta wajen aiki, makaranta ko 'yan siyasa. Har ila yau suna buga suna a rigar 'yan ƙwallo wato jesi, da key holder, jota, memo, kalanda kowace iri ce, da gate pass, da katin shaidar aiki ko makaranta wato ID card, da takardun rubuta jarabawar ɗalibai ko tattara sakamakon ɗalibai. Ohoho, abokina yanzu na yadda nesa ta zo kusa. A ina zan iya samun wannan kamfani mai suna Akote Graphic and Design na 'yan zamani kuma don 'yan zamani? Za a iya samun katafaren kamfanin Akote Graphic and Design a rukunin shaguna bene hawa ɗaya da ke ƙaramin layi tsakanin layin Mora da layin Siliki, shago mai lamba 7, ko kuma a tuntuɓe su akan lambar wayata 08064688822 ko 08068932816. Akote Graphic and Design.